Farhan Top TV gidan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kyauta. Mun gode. Labarai daga Kannywood. A yau labarin da za mu kawo muku labari ne mara daɗi. Kamar yadda Allah yake cewa, kullu nafsin da'iqatul maut. Wato dukkan mai rai wata ran mamaci ne. A jiya da daddare, wato daren Juma'a kenan, 5 ga watan Fabrairu shekara ta 2021, Allah ya yi wa mahaifin shahararren mawaƙin waƙar Hausa wanda kuka fi sani da Ali Jita rasuwa. Mahaifin Ali Jita ya rasu ne sakamakon rashin lafiya da ya yi na 'yan kwanaki. Jiya kuma Allah ya karɓi abin shi. Muna addu'a Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya kai rahama kabarin shi. An sallaci mahaifin Ali Jita ne a unguwarsu da ke Shagaru Quarters kusa da filin bal. Shahararrun mawaƙa da fitaccen jarumai na Kannywood sun halarci wannan sallar gawa, da abokai da 'yan uwa har ma baƙi daga arewacin Najeriya duka sun hallara. Wanda kuma ba su samu dama ba sun yi yada a shafukansu na sadarwa. Dubun dubatan mutane sun bayyana haka. Allah ya gafarta masa. Kada ku manta kuna tare da Farhan Top TV. Don wannan ne shigo ka na farko, aka amanta a dangwala mana subscribe, kana a danna mana alamar ƙararrawa domin idan mun sa sabon shirin mu sanar da kai. Mun gode.